kyau. Ai wallahi da na aje ruwan nan na kusa mu a kira sallah, bari mu ji. Kai, ai mugun sha ma zan mai wallahi. Bari mu karhe nawa ma yanzu. Ai an kusa kira ma. Bari in tashi in je gida dan wani abu haka in dawo. Kawai kai ka san wani abu? Baba. Ni fa ina tunanin azumin nan fa ko. Kawai dai kai ka manta. Amma in aka gama wannan za ka yi sitti shawar. Sitti shawar ɗin lahiya? Ba za ka ba. Wannan ma dan na farilla ne. Da ba na farilla ba ne ba wanda zai sa in ɗauke shi. Ai wallahi ku kuke tunanin wata farilla. Ai wallahi sai na karya shi. Ka lallai ba zan iya ba. Ai wallahi tun da na ga ruwan can idan ba na sha shi ba shege niki. Kan bura wannan ana wahalar in kyala wancan ruwan. Ai ko yanzu nan dan dawo bari wayo zan muku. Yan dan dawo na sha shi. Aboki na fitsari nike ji fa. Wai tun yanzu. Ka da rike mun abun nan da Allah. Kadai ka daɗe. Kai ku tsawa na haihu mantuwa fa. Kai na bar wata inda ne tsari. To da Allah kai sauri ka san fa. Kai sauri da Allah. Ai wallahi tun da na sha ruwan nan na sha shi duk wayan ku ba ku hinu wayo ba. Kake da ruwa? Na'am? Kake da ruwa na ce? Wallahi alwala nake yi. Wallahi alwala nake yi. Oh my God.